Tirkashi yanzu nan za a iya cewa sarkin waka bayan gama kamfen ɗin PDP ko kuma za a iya cewa ba ta yi nasara ba a jihar Kano da ma Najeriya. Sarkin waka Naziru wato Naziru Ahmad sarkin wakan kuma ya dawo bangaren Abba Gida Gida wanda za a iya cewa dama unguli ce ta koma gidanta na tsamiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu yan uwa barkamu da warhaka sannu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo. A wannan channel ta mai albarka da yanzu kuma fara ziyartar mu kada kuma ta wajen danna alamar subscribe da kuma danna alamar kararrawa don samun zafafan shirye-shiryen mu inda ba kuma ta ba Nazir Ahmad sarkin waka da ma dai cikakken dan kwankwasiya ne kuma a karkashin jam'iyyar NNPP sai dai za a iya cewa wata guguwa ta ɗebi Nazir sarkin wakan ya koma bangaren PDP a tiku sai dai bayan dogon nazari da kuma wato ya ta kaya a zaben shugabancin kasar nan wanda bai bawa PDP nasara ba wanda tuni Ashwaju Bola Ahmad Tinubu ya dauke waccan kujera ta shugabancin kasar nan kwatsam sai ga Nazir sarkin wakan kuma ya yi rubos wanda za a iya cewa wato ya dawo jam'iyyar NNPP gadan-gadan inda kuma ya dawo tsagen Abba Gida Gida ya zuwa yanzu dai mutane da dama na ci gaba da tofa albarkacin bakin su dangane da kwanar mawakin da ya yi ko kuma rubos na mawakin da ya dawo wato gidan sari na da ma'ana kwankwasiya ko kuma a ce jam'iyyar NNPP mai kayan marmari duba da yadda jam'iyyar NNPP mai kayan marmarin ke ci gaba da bada mamaki a jihar Kano inda mutane ke da dama ke ganin cewa Nazir Ahmad din dama dai ya tafi waccan jam'iyya ne da neman kuɗi inda kuma wasu ke ganin cewa ya dawo ne domin ganin PDP ba ta da nasara kwata-kwata a jihar ta Kano inda kuma Nazir Ahmad din ke cewa shi kwankwasiya dama a jininsa take don haka ko a wancan lokaci dama ya tabbatar da cewa a sama zai yi Atiku amma a jihar Kano zai zaba Abba Gida Gida wannan shine da wato matsaya ta Nazir Ahmad din sarkin waka da dai mutane da dama na ci gaba da tofa albarkacin bakin su dangane da wannan lamari yanda wasu ke ganin Ahmad din wato Nazir din wato yana ci gaba da wato siyasa ne ta dan kashin kansa sarkin waka da ya zuwa yanzu yana cikin jam'iyyar NNPP tsamo wanda za a iya cewa dama dai ya tabbatar wa masoya da kuma magoya bayansa cewa Abba Kabir Yusuf Abba Gida Gida zai zaba ko lokacin da ma yake PDP wannan dai al'amari za ku iya tafka muhawara kan wannan labari ku faɗa mana ra'ayinku.